Assalamu alaikum mai sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka inda kuka ji cewa soyayyar Rahama Sadau da shi da Ali Nuhu ta bayyana a fili inda yake shirin kai lefe gidan su Rahama Sadau mai sauraro. In dai wannan ne farkon ziyartar daga cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe mai kana ka danna mana alamar kararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun dora. Inda soyayyar tasu ne ta bayyana tun bayan sanda aka gan shi ya je gidan su Rahama Sadau. Bayan kai lefen auren Rahama Sadau din ne Ali Nuhu ya fito yana cewa yana gode wa Allah da ya haɗa shi aure shi da Rahama Sadau ba don komai ba dai tun can a da sun daɗe suna soyayya tun kafin ya yi aure tsohuwar matarsa. To 'ya'yan nasa gaskiya sun fito sun ja haushi akan wannan lefe da aka yi amma bayan da suka iya, inda babar tasu ta fito tana cewa namiji ba a yi shi don mace ɗaya ba ne ba, an yi shi ne don mata huɗu kuma don ya ƙara aure ai ya ƙara jaddada sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dai aka 'ya'yan nasa suka gama fushi aka je aka kai wannan lefe inda ake shirin sa ranar auren su shi da Rahama Sadau a daidai watan Janairu. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora.